kai sallah ina mamun ma za sallan su ka gudu su baka. da karanta mai kima lasa a to yanzu wannan ya haukace ne koko ya kai ya zai wallahi ba za su yadda ba. ya ce ya za ka yi Ya sallar hauka. bukari za ce ya za ka yi sallar bukari ya za ka ba a yi da su ta amma yanzu Baya kana sallah. kai fatiha ka jawo wata sura ko ka ɗauko sunan wani kafirin ka karanta shi ka ce inna fir'auna ala fil ardi kai sallah da shi sunan kafirin fir'auna ka kira amma kuma sallan ka ta yi Ta ka ce yi Qur'ani. wai ibrahim da abi azara kaga sunan kafiri ka kira kuma kai sallan ka ta yi Gaskiya. inna qaruna khana min qawmi musa fa baga alaihim kai sallar da su sunanka sallan ka ta yi sunan arnaka karanta kuma sallan ka ta yi amma karanta bukari ko muslim ko ibnu maja sallan ba ta yi ba su da karan kansa shi mata to wane ya hau kace ne a jawo can nan ya zai sallah da bukari ko muslim ba a yi da su qur'ani shi ne gaskiya da qur'ani yake imani qur'ani shine gaskiya duk inda zaka je ka dawo qur'anin dai shine gaskiya a dai ga maganganun dai qur'anin za dawowa domin maganganun da malaman duniya suke faɗi kan qur'ani ko da yanzu duk abin da za su tambaye ka man siraj ka zo musu da shi ina abu kaza ina sallah ka zo da shi ina abu kaza komai in za ka zo mu da shi ba za su imani ba wallahi duk abin da su tambaye ka zo musu da shi ba za su imani ba ai na gaba da sun yayi suka ce wa qalu lan numina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbuwa suka ce annabi ai mu mun imani da kai a'a ba za mu imani da kai ba har sai ka kikketo mana ƙoramu suna gudana suka ce kai annabi ko kai haka ma ba za mu imani da kai ba aw ta kula ka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira anhara kilala tafjira ko mana ƙoramu aw ta kula ka jannatun ko ya kasance gare ku ne gona kaga sai sun gaya magana suka ce me yasa bai kasance ya bubbugo musu ne ƙoramu na ruwa kaga na farko suka ce kai ko da kai hakan ba za mu imani da kai ba me yasa bai kasance gare ka wani gona na bino ba ko inabi suka ce kai ko ta kasance gare ka kana da wani gona na inabi ko na menene ba za mu imani da kai ba autus kidan sama kama za mu ta alaina kisabna auta ta billahi wal malaika da kabila suka ce kai to me yasa ba za ka yanko wani yanki na sama ya faɗo mana ba kamar ne kake cewa ba mun imani ba a azaba za to ka yanko wani yanki na sama ne faɗo mana suka ce kai to me yasa ba za ka zo da malaiku gaba da gaba in kai wa'azi malaika ce gaskiya ne mu malaiku da muka imani ba za mu kama ku da azaba me yasa baka yaka ba suka ce kai ko da ka yaka ma ba za mu imani da kai ba aw yakuna ka baitun min zukriti aw tarqa fi samai walan numina lurqi ka ta tunzila alaina kitaban naqrahu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula kaga duk maganganun da suka faɗa suna in su magana sai su buge na bayan in su magana sai su rusa na bayan ka suka ce a me yasa bai kasance gari ne gona ba kaga ko da ya kasance gonin ba za su imani shi ba a me yasa bai yanko sama ta faɗo musu ba ko da yanko saman ya faɗo musu ba za su imani ba magana da suka zo ƙarshen mana suka ce mi suka ce sai ka zo mana da wani littafi wanda zamu karanta shi annabi yake ce qul subhana rabbi hal kuntu illa bashar rasula annabi yake ce tsarki ta fa daga Allah ni fa manzo ne dan sako ne aka ce an bani aka ce isar ni ba mai bada umarni bane ni ba mai kaguwa ta karan kaina bane ni karan kaina in attabi la ma yuha ilayya ni ma bi ni dan sako ne ka san dan sako kawai sako aka dauko aka baka aka ce an je ka isar kawai bai da daman ya bude ya ƙara wani abu kuma bai da daman da zai cire wani abu saboda ka in ya cire to Allah zai kama shi in kuma ya ƙara to Allah zai kama shi domin cikakken dan sako